Masha Allah. Ku tsaya ku kalli wannan bidiyo har ƙarshe domin ganin wani gagarumin tarihi da fitaccen jarumi kuma mawaƙi a masana'antar Kannywood wato Adam A. Zango ya kafa, wanda za a iya cewa har yanzu zai yi wahala a samu wani ɗan fim ko mawaƙi da ya isa ya kafa irin tarihin da jarumi Adam A. Zango ya kafa. Kamar yadda kuke gani wannan bidiyo da an ɗauke shi a shekaran jiya a wajen wasan bikin sallah da jarumi Adam A. Zango ya gabatar a jihar Kano. Wannan wasa da kuke gani akwai waɗanda suka shigo da zuwa Kano wajen kwanan su biyu suna jira kawai su kalli wannan wasa na fitaccen jarumi Adam A. Zango. Jarumi Adam A. Zango a kwanakin baya ko kuma a ce a shekarun da suka gabata ya fuskanci kalubale kore da gaske, wanda har aka rinka zagin shi ana cewa ta ƙare masa, kuma daga yanzu an daina yin shi. Sai dai daga baya matasa da masoya sun fito sun ce in dai suna raye ba za ta taɓa ƙarewa Adam A. Zango ba, duba da yadda ya ba da gudunmawa musamman ma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, wanda ya ce ya taimaki mutane da dama wanda suka juya masa baya, inda al'umma kuma sakamakon butulcin da aka yi wa Adam A. Zango suka ce insha Allah za su ci gaba da bashi support da goyon baya, domin ganin suna nuna cewa su supportan shi ne, kuma duk abinsa idan ya taso insha Allah za su je su biya kuɗi su shiga su kalla domin ƙara jaddada goyon baya a gare shi. Kamar yadda kuke gani a cikin wannan bidiyon nan da ɗimbin masoya ne waɗanda suka zo Kano da ma na cikin jihar, kai har ma da wasu daga sassan ƙasar nan, inda suka shigo kallon wasan fitaccen jarumin a wajen wasan da ya gabatar a jihar Kano. Wannan abu dai ya zama abin alfahari a gare shi, wanda har sai da ya fashe da kuka ya yi godiya wa Allah da kuma masoyansa da suke nuna masa goyon baya har yanzu. Wannan abu dai ba ƙaramin daɗi ya yi wa Adam A. Zango ba. Idan kana cikin masoya Adam A. Zango, ka danna mana subscribe sannan ka yi follow